Yauwa, a wannan bidiyo zan yi mana bayani dalla-dalla kamar da na gaya muku akan platform ɗin nan mai suna Dole. Dole da farin kun ga dai idan ka buɗe shi yadda tsarukan nashi suke, kun ga yadda suke, kun ga yadda suke, kun ga yadda suke duk gaba ɗayansu. To yanzu nan kuna kan home page, kuna menu ɗin shi kenan home page ɗin shi da farko. Nan inda aka sa recharge shine wajen yin recharge. Nan kuma shine wajen yin withdraw nati. Nan kuma shine wajen read envelope inda kuka ji ana cewa read envelope. Misali in sun ma wata kyauta ko ka samu wani bonus ko welcome bonus ɗinka, a nan ne ake shiga a cire shi. Sai nan kuma invitation friend. Nan ga wajen da in kana son ka gano ina ne invitation link ɗinka yake, sai ka yi clicking akan nan. Da ka yi clicking za ka ga link inda za ka kwafo sai ka tura ma wanda kake son ya shiga. Nan shine my project. My project nan ga abin da my project yake nufi. Idan ka sai product ɗin su nan gani za ka shiga sai ka iske product inda yake ka riga da ka siya shine naka. To sai abu na gaba shine monthly salary, yadda za a yi ka zama agent ɗinsu wanda suna baka salary a kowane wata. Duk 25 ga wata suke biya. Sai nan kuma money tax. Money tax shine inda kuke jin muna cewa a'a akwai tax inda in mutum yayi za a biya shi irin ta 500 nan 1000 da ma sauransu. Nan ne ake yin ta. To ga wanda suke making euro suna shiga Play Store suna jawo wa application na Dole. Dole ba sa ba da application ɗinsu a Play Store, wannan fake ne. Email ƙarshen ta ma email yake tambayar ka ba number ba. To wannan shine app nasu wanda ake jawo wa a abun gashi ai aiki da shi normal. Sannan wannan shine my team. My team nan in kai click akai za ka ga adadin mutanen da kai inviting. Za ka ga adadin mutanen da kai inviting ka a platform ɗin. Sai nan wajen customer care. Customer care ka daina kiran su in dai ba ka yi investing ba, saboda yin hakan zai zama matsala a account ɗinka. Ba a kiran su lalle sai ka tabbatar da cewa ka yi investing. Sai mun je na muku bayanin wannan ɗan jus ɗin guda biyu da kuke gani ga su. Yan jus ɗin nan guda biyu da kuke gani ga su waɗannan yan jus da kuke gani suna da matuƙar muhimmanci idan har dai kana da su. Idan dai har kana da su to suna da matuƙar muhimmanci sosai in ga muku. Saboda idan ka yi inviting to akwai bancin wancan bonus ɗin akwai ɗan token da suke baka mai suna integral. Integral shine za ka iya ka sai wannan jus ɗin na 400 zai baka 14. Sannan shi wannan na 1000 na dauran shi shine na 1000 zai dinga baka 700 a kowace safiya, zai baka 335. Idan kana son ka san waye Dole kuma su waye, to sai ka saka nan ka duba. Kaga ana how to make money, suna nuna ma yadda ake samun kuɗi da shi. Dole future shekara 3 zuwa 5. Shekara 3 zuwa 5 kuna gani plan ɗinsu. To about Dole in kana son ka ga about Dole nan kusa kasa gani sai mai click akan about to shiga. To kun ga in kana son ka san waye Dole me ayyukan su ya suke yi a nan za ka shigo. To yanzu ba shi bane mai muhimmanci, bari mu shiga abu na gaba wanda ya kawo mu. Wasu na samun matsala babba misali a wajen recharge. Yanzu idan na je na click recharge, bari mu je mu yi recharge. Gashi na taɓa recharge nan ga sai in yi selecting amount 45 misali. Bayan na clicking 45 sai in yi submit. Bayan na yi submit zai ɗan yi loading kamar haka. Yau kun gani ya ce the order has been submit. To nan ba zan ɗan jira kaɗan zai wuce, ka gani ya wuce. Yanzu sai in jira ya bani account. Kun gani gashi ya bani account da lambobi da komi. Yauwa. To nan ne ake samun cakwakiya. Yanzu idan ka saka nan sai kai copy account. Gashi nan shine account ɗin. Bayan ka kafo account kamar haka, wannan account ɗin sai ka je ka sa shi cikin inda za ka turo kuɗi a bankinka. Bayan ka zo ka saka shi a bankinka inda za ka turo kuɗi, sai ka kwafo narration wannan. Sai ka zo can a bankinka ka saka narration ɗin. Bayan ka zo ka sa narration sai ka saka nan
sender name nan ne zaka sa sunanka. Ku tsaya ku lura da kyau wurin nan, ku tsaya ku lura da kyau. Bayan ka yi haka ka tura kuɗin successfully sun shigo, sai ka dawo nan. In ka dawo nan sai ka ɗan sha ƙasa haka. Bismillah. Sai ka ɗan sha ƙasa. Kun gani gashi nan inda aka ce submit, sai ka yi clicking akan submit. Da zaran ka yi clicking akan submit, to bari in cike suna ku gani nan ga. Yauwa, gashi kun gani na cike. Bayan na cike hakan ga lahiya lau komai ya zo daidai ko, sai yanzu kana submit haka. Sai in yi clicking akan submit. Bayan na yi clicking akan submit sai in yi baya. Bayan na yi baya in ƙara in yi baya haka. Sai bai wannan. To bayan na yi bayan nan in na zaka ina zan je in ga kuɗin in sun shigo, sai in zaka nan ga. Sai in zaka nan ne zan gani cewa kuɗi na sun shigo ko kuma ba su shigo ba. Bayan na zo na gashi anan, sai in zaka nan ga zan ga recharge. To bayan ka ga recharge in anan sai ka dawo inda aka yi clicking akan product. Zai buɗe. To kun gani ga product nan, sai ka samu wanda kake so sai ka saya. Sannan shi wancan point da na nuna muku cewa in ka samu kyauta kana iya ka sai shi, ga inda yake point product. Anan za ka yi clicking za ka samu point product gashi. Ka gani su guda biyu ne, su ɗin ne. Yanzu dai ga a taƙaice ga taƙaitaccen bayani kuma ga full video a kai. Na gode Allah ya sa mu dace. Yauwa in ka zo nan baya product sai ka yi clicking akan view a product. Bayan ka yi clicking akan view a product sai ka zaka nan buy it. Bayan ka yi clicking akan buy it sai ka clicking nan ga inda aka sa confirm. Da ka yi clicking akan confirm shikenan ka sayi product, ka sayi ya sayo. Na gode yan uwana, Allah ya sa mu dace.